za mu kashe ta ne ta hanyar kunna mata wutan gas. Ma'ana za mu hada mata gobara ne a cikin kitchen. Ta haka ne za mu goge dukkan wani zargi a kanmu. Yanzu na san kun fahimta. Isu, wannan hanyar ta yi. Amma ta yaya ita yarinya za ta kai kanta kicin bayan ba girki take yi ba? Ni ce zan kai ta. Kuma zan kai ta ne ta hanyar gayyatar mahaifiyarta zuwa kicin domin mu yi girki tare. Ki je kicin yanzu, ki haɗa min kayayyakin girki. Akwai wani safaya gas yana nan. Ki ɗauko min shi, ki ajiye min shi a bakin ƙofa. Maza ki je, ki yi min abin da na gaya miki. Dakata! Daga nan sai ke sai in da muka san wannan magana. Ko iro ba na sani san cewa za mu hallaka Hajar. Ba zan gaya masa ba ranki ya daɗe. Ke kuma ki koma wurin Hajara, ki gaya mata ni ce na sace mata takardun makarantarta. Kuma ki jada doguwar fira da zarar kin ga flashin ɗina, faɗa mata ni da mahaifiyarta muna kicin muna girki. Na san haka zai sa ta tafi wurin, to da kicin ta same ni. To amma fa ni ranki ya daɗe. Na kasa gane ta yadda zaki kunna wutar. Tunda da ke da Hajiya Habiba duk kuna kicin din. Yau zaki san ƙwarewa da sanin makaman aiki. Kawai ki jike abin da na gaya miki. To an gama ranke dade. An gama ranke dade. Hajara ta shiga cikin tunanina, ta yi wasa da hankalina, ta yi matuƙar raina min wayo, ta mai da ni big bagiro. Ya kamata ku bani shawara ta yaya za mu bi mu daƙile ta tun kafin mai girma mu tawalle ya dawo gidan nan. Wai kina nufin a sake ɗauko takardun daga gare ta kenan? Inda haka za ta samu ko? Da sai na fi kowa jin daɗi. Domin idan muka bar yarinyar nan ta samu aiki a babban ma'aikata? To rushe ni za ta yi wallahi. Amma kuma sai nake ganin da za ki kwantar da hankalinki ko da ta fara aiki a can. Idan Aliyunki ya zo ya fara aiki a babban ma'aikata, ta hanyarsa za ki iya daƙile ta. Amma ke wani lokacin idan kika yi magana ba ki da maraba da makwaciya. Idan muka bar wannan yarinya ta je babban ma'aikata, to ko da Aliyu ya zo ba zai tasiri ba. Saboda tana da matuƙar kaifin basira. To ranke daɗe, sai dai idan sheƙe ta zami shi ne kaɗai maganin wannan matsalar tamu. To kawai mu sheƙe ta kawai. Hajiya, na'am. Me yasa ba ki fito fili ki gaya baba cewa ke kin fi so ki koma ɗakin ki ba? Da wani irin uzuri zan kare kaina a gunsa? Da amsa da ni Al-Amin shi zan aura? Yarinyata nake ji.
kuma halin da za ta shiga nake tsoro idan har bana gidan. Idan ba za ki ga yawa baba cewa ke za ki koma ɗakin ki na mai girma mata walla ba, to ni zan ga ya masa. A'a Salisu, kada kai haka. Ka bari ni zan nemi Al-Amin. Zan kira shi da kaina domin in fahimtar da shi. Idan har ya fahimce ni, shikenan. In kuma bai fahimce ni ba zan miƙa wuya. Hajiya, ke fa bayarinya bace da za a ce za a zaba wa miji. Sai dai ki zaba wa kanki. Tabbas a shekaru na yanzu ni ya kamata in zabi mijin da zan aura. Sai dai kuma mahaifina wani irin mutum ne. Mai wuyar sha'ani. Shekarunsa sun sa baya bani dama. Ya zama dole duk umarnin da ya bani da shi nake aiki. Ba zan taɓa bijirewa mahaifina umarninsa ba. Saboda Allah ya ce, mu bi umarnin iyayenmu, kuma kada mu yi jayayya da su, kuma kada mu ce musu uffan kalma ce ƙanƙanuwa. Kun yi shiru, ba ku ce mun komai ba. To amma ran ke daɗe, ta yaya za mu iya kashe ta ba tare da an san mu ne muka kashe ta ba? Ku zuba mata guba a cikin abinci mana ta ci. To ai idan muka zuba mata guba dole za ta yi aman jini. Wanda kuma hakan ne zai sa a buƙaci gwajin likita. To kawai ku shaƙe mata wuya ko kuma ku danne mata kanta da filo. To ai nan ma za a ga shaidar shaƙaran ke daɗe. In dai har za a yi duka ko wata shaƙa, to sai an gane kashe ta akai. Masha Allah, guri yayi kyau. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Babu shakka, yanzu na zo miki da mummunan labari wanda hakan ya sa ki cikin mummunan yanayi. Duk da yake cewa ga ki a yalwataccen guri, amma hakan bai wadatar da ke ba. Sam ban ji daɗi ba. Maganar gaskiya na gaji da zama a cikin wannan gidan kafin wannan lokacin. Amma sai dai kuma a yanzu ina buƙatar in koma ɗakin mijina. Domin ina da muradin kasancewa tare da tsohon mijina. Wanda hakan ne zai bani damar kulawa da ɗiyata da kuma yarona idan ya dawo. Saboda na fara jin tsoron makircin matar gidan nan. Haka kawai idan na tuna da lafazin da yake fitowa daga bakinta, sai na ji gabana yana faɗuwa. Kowane mutum yana da irin ɗabi'arsa da kuma yanayinsa. Dan zamana da na yi a wannan gidan, na fuskanci cewa mai girma matawalle ya hana ki tafiya ne saboda yana so ya mai da ke ɗakinki. Ai ka ce min Al-Amin ya dawo ko? Wanda hakan kuma barazana ne da ci gaba da zamana a cikin gidan nan. Ni ma ban san komai da yake tsakaninki da ya Al-Amin ba, amma diyarki ta gaya min komai. Wanda haka shi yasa ne magana da Baba Ɗazu. Me kace masa? Na gaya masa cewa alamu suna nunawa mai girma matawalle zai iya mai da ke ɗakinki. Dalilin ma da yasa ya hana ki dawowa kenan. Ashe kai ne ka sa yi min waya yanzu yana tambaya ta yaushe zan dawo.
Alawi ya gamwar Malam Hamza, ita ce ta tsara komai. Tare da wani aminin Malam Hamza, kamar yanda Ire ya faɗa miki. Amma sai dai kuma akwai wata matsala wacce ta faru guda daya. Wacce wannan matsalar tana iya rushe shirin shigowa da Aliyu ƙarya cikin gidan nan. Ke bana son zancen banza. Wannan wata iriyar magana ce wannan. A yayin da muke iya bakin kokarinmu sai mun gama tsara komai sai wata barazana ta fado cikin al'amarin. Anya ba Ubangiji bane yake nuna mana izina kuwa? Bana son azanci a cikin kowane irin bayani. Idan kuma wa'azi ne ina jin karatun Malam Jafar da kuma na Sheikh Dr. Ahmad Bamba. Dan haka zuciyata bata gama kekashewa ba. Ko dazu da naji karatun Sheikh Malam Dahir Bauchi. Hakan ya sani nayi wa kaina alƙawari duk wani makircin da zan shirya ba zan ƙara yin shirka ba. Kuma ba zan ƙara zuwa gurin boka da kuma ƴan bore ba. Ki faɗa min wata barazana ce wata za ta iya hana zuwa Aliyu gobe. Haɗuwar Malam Hamza da Umar Hashim ita ce barazanai. A halin yanzu zancen da nake faɗa miki Malam Hamza ya haɗu da Umar Hashim. A lokacin da Alawiya ƙanwar Malam Hamza wanda ta gama shirya komai. Kuma tare da Umar Hashim Malam Hamza ya haɗu da shi wannan Balaburoda. Wanda zai kai Malam Hamza tsangarar da aka samar gobe. Takardun da kika mayar zuwa falon mai girma mata wanne su ne ainihin takardun makaranta Hajara. Wayo! Latan kwa. Ba sa iya. Kuna ɗauka kana yi. Mr. Fera. Umba na dauki kafafan sa slippers. Sai sa slippers. Ba ni slippers din. Dala ta dan gara cutar ka shiga iwon nan. To je ka in. Dan ma ba ka da bakin iya. Kana gudun nan baka taka ba. Okay zai zo wuce mu ne. Ina zan yi na gangara. Kawai ko ina dai bici hanya ce. Ko ina kai wadar ko ka. A tare sai gangare ka wuce. In ta wajen shanun nan. Ai in za ka iya hawa. Ashi dan danna ta da Allah ka tare ni mu na musu. Shigo abalo. Very good. Is that so? Director Continuity, Small Cameraman Mike, Assistant Director Suleiman, the whole crew is here. Me too. Awali Isa West, that's the hero. Yaram. Chine Kyobot. Nah. Ugo Mekamu. Odogu Wane. That's the west side. Tua Shokoale. Shokoale, bro. Thank you, bro. Adia Sara. PA in the house. You know, the highest rate, Amanaka.
wallahi ba fa kamar ba fa ba ga wallahi daga dalilin ki sun daga fara to nake aiwaka ungo fara ciki Suleiman video sai ba shi juya juya da kake ha kake hannu kai nake eh haka ne compose to mu je hannu ki kake dinara action suri ato yana kara ko yana kara sa wannan action suri bari su gama naso a ce Hajira ka dora akan wannan kujere to amma dai babu komai dole idan Aliyu ya zo ba yana da wani dole idan Aliyu ya zo shi ma Umar Hashim zai sauka ne Lartu ta nan daga murya saboda mudan nan daga murya sosai dole idan Aliyu ya zo shi ma Umar Hashim zai sauka akan wannan kujere ne kai gabara ban yi daga nan wuce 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 fine saki wuce ba dace kai ma bai daga shige action Allah muna aiki yi ba ta ciki amma babu komai da kai kina gina dan sa ta kallon sun action kina gina da ta kallon Hajara take ta action nan da kwana uku masu zuwa Ali zai zo nan da kwana uku masu zuwa Ali zai zo action ta dan maimaita shi sai maimaitawa action shiga mota ya kare a gidan mutuwa ne lai tsare biye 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 hai zo canza wanda ke dai haka ki ayan kamfani ta banda na shago yin gon Allah karaman hajiya kuma ke ce babban su malam iro bismillah isa very good kudo Ala. Na wannan natural-u. Biyo. Ina nan ba ki canja ba. Na ne kiran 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 ba. Na farko na farko rage da Ali yin zai zo rage da Ali yau wai sai fuska ka ban fara roli yi mu dan daga mulla rol Roli. Afshin.
gidan mu ta wanne Allah ya tsare iye yanda kike dai haka kike ba canza ba kayan kanwani daban da na jawo rai kaga cikin Allah Allah kusa masa kusa mai sawan ta sa waste ije ti Bi, Anas da Allah karba. Bar ta ciro ta baka. Ayi man. Awaya ma fi sigari illa wai. Wallahi ya fi sigari. Okay. Na kama mutum. Rolling. Me da annaka da yake? Eh wannan kan ya riga ya kama shi. Karawun wa fa. Wallahi dauri. Action. Rolly, on wa? On PA? I bought them on PA. Action! PA, PA. PA, you go on Allah. You're not laying the key. Kayan Company. The one that I shall go. Cut. IDA. Akul ka jara na yi wanka. Wajen na yakun goma abun nan. Kuba, ya ce ta buwa da ba. Ba buwan baro wajen na. A shi yana ciki ai, a ciki ba ciki ka baro shi ba. Ka manta ne? Akwai shi. Inariya. Allah. Yanka. Wait.
To ba tare da bata lokaci ba a na sa a kira wannan taron ne saboda wani abin takeici da ya faru kuma abin bakin ciki wanda nayi mamakin faruwar wannan abin waya ta ne ma na rasa kuma ko ina ba a cikin office ina Allah ya tsine masa kowa ya dauka inna lillahi wa inna ilaihi a ka dawo da kuda kuma shi shugaba yanzu ai wani waje ya dole sai Alhaji kika ko shi ga nake lewa amma yake wai na ba ina salu sai ke shiga nake lewa ina salu sai ke dole anje ajaba me amfani shi to dauko wai dauko jimekin din da yake shiga nake yaji da su ina ji kira shiga nake nema ai yanzu tunda an riga abin nan ga wai ta ga wai balla ma ne ka zo ka dukkan mana abu dalla to ka dinka yi do ta mana mu je dalla an dawo ba ilo a ina ma sai an sake to amma kawai ni karin da yadda Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan akwai mai mugun hali Allah ya sauke ka dare kira wayar mana gaskiya ne buga buga hanya a cikin matan nan ba rasu da ta dauka ba kuma mazan nan wallahi zargin su nake tana ji gata kai Allah saurara zaka ci waya a jikin wai waya a jikin ka gata billahi allazi la ilaha illa huwa wallahi na dauka ka da Allah ya mun gafara ka wuya su kuma wata ƴan bala'i koya la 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 ga ku da lalla ce alaji ka sa anan ba anan waje kana ci ka anan kake ka kake wani sallallabi ai baka ga a duk baka ji ba ai dai Mujahid, yabo ran kai da ga tana ya zaka ce waye a hannun ga waye Allah la ilaha illa Allah muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na dauka ran kai da ku na'am wallahi wallahi ba ni na dauka ba na rantsa da Allah da ya halice ni waye Allah la zaka ce waye kuna ga hafi kuna ga hafi kuna ga waye Allah haka wallahi Allah bi sirri na Allah love you yau ga nan tare da Umar Hashim ba eh to shikin to bari an ba shi wayar assalamu alaikum wa alaikum salam barka dinka ne barka dinka alhamdulillah dinki masha Allah kana son yin ko me yanzu to ai ko yanzu gashi gaskiya mana kana yi kare wurin nan ci da yi kan muhimmanci
ok to ba kana za mu tare shi insha Allah sai na gode saboda kishi kar dai a ce maganar bada yaji ci yayi sara akan gaba kai ma na sare shi Allah ai fa'alin limayo ne ne aikata abin da yake so a lokacin da yake kunga kunga kallari samreci action You name is Amber Lamas in Costa. No? Yes. Yeah, I'm the shoe. Come. Come. Kace da ni ba umarni ki nake bi ba a wannan kamfanin umarnin mai girma mutuwar da nake bi saboda haka ba zan mutum assalamu alaikum gaskiya ko baba Ahmadu kai mukuncin aje aikin hankali kai aikin kai ka tarar wannan aje ya yi tarwa yi wannan ka bari ko ne ki a ya ka tarar gashi mai kala Allah wannan sai fuwarci dawo jira sai dole mu shakore nan mu ce continue a za a sha a ce continue ki fara mun ba an ce ran tambaga wata a ya ce na wannan kai ka ci na wannan yayi an nuna a san mu dala badar ko da yake da shi abu ka ga wannan zamura mun ga san dan dilin da zaka samu da kwanaki ba san dai mai mutane ba a abu da zaka gani za a gani yan gwagwa yayi ko da ba za su gani yan gege za su gani to wani da ya ko sai ga mu ci an da nan wai kallo dinga yi ne mai gyara ba ya nace abu za a rasa gyara amma dai ba gyara alati na uwan mai kariya ba wannan za dai ka gyara amma ba wai can haka wadanda ya yi to yin
ana gogin sai amma wannan diamond ne shikenan wannan diamond ne Silent! Action!
yanzu
Kuna ina wai kuu.